Yata kungiyar tamu ku bai ni tana nan ga neman wanda ya dace cikin waga angon tamu maza da mata kuma sun ce ke ya kamata saboda shine muka zo mu ganki nagode kwarai da wannan yardar da kuka bani amma bana tsammanin in mijina duk da yana waje zai amince yanzu taya za mu yi mu ga uwayen mijinki dan su mishi magana tunda mu mun yarda da ki a'a ba buƙatar ganin surkaina mijina zai zo daga hutu nan da kwana biyu kuna iya dawowa dan ganin shi Musa mun zo mu ganka ne dan ka bar matarka ta zam shugaban kungiyar siyasan matata ta yi min bayanin komai kafin ka zo gani gabanku na gode da bamu yarda da ku kai na ba da izini ina kwana ya mairu shekaru 12 da auren mu duk da haka ban taba samun matsala da ke ba amma ina jin shigar ki wannan kungiyar siyasar zai kare shin jituwa tsakanin mu dan me yasa canji nan da nan daga gare ka kullum sai an kira ni daga cikin gida matarka na makara saboda tarurrukan siyasa matarka ta mai da gidanka cibiyar kungiyar siyasa matarka na yawan balaguro tare da maza na fada siyasa ne tare da albarkarka in kana yarda da dukkan wani abin da ake kaya maka zaka iya sawa ansu abubuwa a kanka gaskiya na gaji da yawan korayen da ke zuwa min daga ko'ina ina buƙatar yardarka zan kuma nuna maka waɗanda suke rubuta maka suna kishin mata ne masu gwagwarmaya wanda hakan ba su bari ta faru ina maka alƙawari da zaɓe masu zuwa su ne waɗanda za su aika ni majalisar dokoki Lahiya, wa'annan taron jama'an a gidana. Ni ne wanda ai anguwa suka turo dan in zo in roke ka, dan ka bar matarka dan ta zama shugaban kungiyar siyasar mu ku bai ni. A zancen yau za ni hada maka da aikin da muka yi kuma da yardan mutane da aikin matarka. Yanzu ga ta nan ta zama majalisar dokoki. Ba abin da zan ce ina wa kowa godiya. Ba abu ne mai sauki ba. Abin da kawai nake roƙo ga maza su ba matansu 'yan siyasa yarda. Au rythme du Niger.